shi fa shak zakzaki bai ce dole sai ka bar ra'ayinka ka bi nashi ba, bai ce dole ka bar inda kake ka zo wurin shi ba, bai kuma ce mulki yake so ba. Abin da yake cewa kullum shine me yasa kana musulmi mai ikirarin musulunci amma kake zaune ƙarƙashin tsarin da ba na Allah ba ana maka hukunci da shi? Me yasa? Ka tambayi kanka a matsayinka na wanda ka yi imani da Allah, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa mallam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul, ka ƙara samun akwai sifofi da yawa, kafirun munafiqun akwai su da yawa karkashin wannan ayan dan an maimaita ta ba ɗaya ba biyu ba a cikin alkur'ani. To in ka ce kai ahlus sunna ne, to me za ka ce dangane da wannan ayar da ka zauna karkashin tsarin constitution? Idan ka ce kai ɗan ɗariƙa ne, me za ka ce wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ayar da ya saukar ya kuma gaya maka ƙarara cewa duk wanda ke hukunci da hukuncin da ba na Allah ba, wannan mutumin sunan shi kafiri, munafiki da sauransu, azzalimi. A matsayinka na musulmi ina ka je ka ɓoye wannan ayar da ma'anarta? Shine abin da malami ke tambaya. Duk faɗin Najeriya abin da malami ke da'awa kenan. Babu dalilin da zai sanya muna musulmai mu zauna ƙarƙashin tsarin da ba na Allah ba kuma mu yi biyayya a kansa bayan bai gagare mu canzawa ba. Tsarin constitution a Najeriya bai gagari musulmai canza shi ba. Amma me yasa har yau muke zaune ƙarƙashin wannan tsarin kuma kullum shi tsarin zalunta mu ake ƙarƙashinsa? Tambayar da nake so in yi a nan gurin wai menene a cikin tsarin constitution, wani adalci ne, wani sauƙi ne, wani rangwame ne yake a cikinsa na rayuwa wanda babu a cikin alƙur'ani da ya sanya mun kasa ɗaukan ƙur'ani mu sanya shi gaba akan kowace doka? Me yasa muka yi hakan? Idan aka tambaye mutum shin Allah azzalimi ne? Kowaye a faɗin duniya har da wanda bai yadda akwai Allah ba zai taɓa yadda in akwai Allah ba ma ya zama azzalimi. To balantana musulmin da ya yadda da akwai Allah har yayi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. In aka tambaye ka cewa Allah azzalimi ne, kanka tsaye za ka ce Allah ba azzalimi ba ne. To idan aka tambaye ka wa ya fi Allah adalci duk duniya da halittu, kai da kanka matsayinka na musulmi ko Kirista za ka tabbatar wa kowa ke gabanka cewa Allah ya fi kowa adalci, ya fi kowa tausayin bayinsa. To amma me yasa Allah ya tsara mana tsari ƙarƙashin tausayinsa, ƙarƙashin rahamarsa, ƙarƙashin luɗufinsa, ƙarƙashin jin ƙansa da dukkan wani adalcin da ya kamata a yi wa halitta, amma muka yadda shi muka ɗauki na wasu masu son zuciya wa'inda su a tsarinsu ba haramun ba ne auren jinsi. Su a tsarinsu babu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Su a tsarinsu zina ba komai bane, hatta wanda ya kisan kai ana iya barinsa ya ci gaba da rayuwa. Iri-iri fa, ya kashe ɗan uwanka zai kashe ko ubanka ko uwarka ko wani naka, amma a tsarin constitution ana iya barin shi ya ci gaba da rayuwa. Dan Allah dan Annabi ka gaya min inda adalci yake a wannan bangaren. Ka gaya min. Allah bayan ya ce annafsu bin nafsi,
bayan Allah ya nuna cewa kowane ɗan adam daidai yake da kowa, bal inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi kowanne a cikin ku fifiko, daraja ko matsayi ko wani falala a wurin Allah subhanahu wataala shine wanda ya fi ku duk ɗinku tsoron Allah. Wannan wani irin adalci ne da Allah ya mana mu kuma muka shure. To ya kake tsammanin ka shure duk adalcin da Allah ya tattara ya zuba maka a cikin Alkur'ani, ka ɗauki adalcin wani kai tsammanin ganin daidai a ciki? Bayan Allah nan yana nan, ba ya mutu bane, ba an wayi gari babu Allah nan bane, balantana ka kama tsarin wani. Ce kake tsammanin ka ga daidai? In kai wannan tunanin kai da kanka, kai baka yaudari kanka ba tsakaninka da Allah? Fi sabilillahi, ni ina ganin ai a irin san banzan ɗan Najeriya da na sani, da zai je da kuɗi naira 1000 kasuwa da sunan yana so ya sai waya, sai ya zama waya akwai kala nau'i guda 2 amma irinsa fa ɗaya. Ta ina suka zama nau'i 2? Shine ɗaya an taɓa amfani da ita, ɗaya ba a taɓa amfani da ita ba, kuma wadda aka taɓa amfani da ita ɗin ba a shafa mata komai ba, ba a ƙoƙe mata komai ba, amma za a gaya mashi cewa an taɓa amfani da ita, amma wannan ba a taɓa amfani da ita ba. Sai dai kuma duk abin da ke cikin wannan sabuwar yana a cikin wannan wanda aka taɓa amfani da ita, duk abin da ke cikin a wannan wanda ake amfani da ita yana a cikin wannan sabuwar. Sai a ce kuma duk farashinsu ɗaya. A irin son banzan ɗan Najeriya, idan zai ɗauka ba zai ɗauki wanda aka fara amfani da ita nan ba, dukkanta, saboda yana ganin ai ga ma sabuwa kuma duk kuninsa ɗaya, me zai yi da wanda aka taɓa? Wannan a irin son banzan ɗan Najeriya ne ma, kaga babu wani bambanci a haƙiƙani, sai a suna, amma zai ɗauki wannan. So amma abun ban haushi shine duk irin falalar da Allah ya tattara ya dunkule ta da rangwame da tausayin da Allah ya narka a cikin Alkur'ani da tsarinsa idan da mun bi. Amma ɗan Najeriya har yanzu bai bi wannan banzan ba don ya ci, sai ya bi tiki da wahala. Me amfanin haka? Kullum wannan al'amarin, kullum wannan bayanin Sheikh Zakzaki yake yi, mu farka mu tashi, mu fa musulmi ne, wai me yasa ake mulkan mu, kuma kullun zaluntar mu ake yi, bayan hadisi ya bayyana karara ba a cizon mumini so bi a rami da. Amma a Najeriya tarin tilin masu kiran kansu muminai ne, amma kuma sun je sun sa hannunsu cikin wani rami, sai cizonsu ake yi, har yau har gobe sun kasa gane cewa daga wannan ramin ake cizonsu, bari su cire hannunsu don ɗaukan mataki. La ilaha illallah, wannan wani irin rashin sanin kai ne? Mutum bai san kansa ba, bai san daga ina yake ba, ma ina zashi. Anya mun san kanmu, mun san rayuwa ma, mun san me ake nufi da addini, mun san me ake nufi da imani da Allah. Wannan shine fa qaulan la fi'lan, abinda muke kenan a baki, kawai muke faɗin abinda muke ikirari, mu musulmai ne, mu ahlus sunna ne, mu mu'minai ne, mu yan duk a baki ne, amma a aikace sai ya zama ba wa muna bin ma Allah nan bane. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu zalika illa khizyun fil hayatid dunya wa hum fil akhirati yuradduna ila ashaddil azab. Haka Allah ya gaya mana, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. To mu yanzu abinda muka waye gari cikin sa tsandum kenan, ana a dauki inda yayi daidai da son zuciya sai ma an zaba, inda yayi daidai da son zuciyar mutane sai su aikata na, amma inda ya sha bamban da son zuciyarsu fa sai a watsa. Wai kuma a haka musulmai ne. Allah ya sauke, Allah ya kyauta, amma wallahi mu tanaji hujjar da zamu gaya ma Allah na rashin bin dokarsa da tsarinsa da ya dora mana a matsayin mu na musulmai.